posta ta ce dan Allah ka bar kai ta da na sani wallahi ta da na sani to wannan mata izina ne a gare ku in kun yi hankali to in kuma ba ku yi ba Allah kawai in na shiryuwa ne Allah ya shirye ku in kuma ba na shiryuwa ba ne Allah ya wannan ɗinku daman matan Kano duk haka suke duk halin su da wallahi da matan Kano da mazan Kano duk halin su da ba jakuna kamar mutanen Kano kaga mazan Kano da kai dukansu all gaba daya kan ka rufa mutum asiri kai ma Allah zai rufa ma asiri na ubangiji ya rufa mana ba za mu iya irgawa ba saboda haka da Allah mu rufa mu juna asiri yanzu ba wannan ba masu a musu promoting kana so a tara mu account ɗinka followers ka dauki number naka magana ta WhatsApp in like ka fi so in followers ka fi so ka dauki number naka magana ta WhatsApp sannan wanda suke siyan coins mun ware wani irin bonanza za mu muku masu siyan coins wanda suke gifting a TikTok masu siyan coins saboda haka ku dauki number mu duk sai yanda kake siyan coins da sauki insha Allah in ka zo wurin mu za mu ma sauki ka dauki number mu 09033874725 kan mu magana ta WhatsApp 09033874725 ta WhatsApp zaka mu magana nagode kar wanda ya je sace din ono kibin kar ka sake ka je kai sace din ono kibin wallahi ka je ba ruwala bidiyo ne fa ba guda ɗaya ba ba guda biyu ba ba guda uku ba bidiyo ne kusan guda 7 yarinyar nan har ta dinga yin su wannan yana nufin cewa fa halinta ne kuma ta saba domin kuwa ba abu ne na tsautsayi ba idan da tsautsayi ne zai faru so ɗaya ne yawwa duk mai so ya ga wannan bidiyon ko gaba ɗaya bidiyoyin kake so ka gani kawai kai mun magana a WhatsApp 07065128899 ya WhatsApp kawai ya kike son ki gudu ha ba wallahi da saura ha ba gaba ɗaya fa round biyu muka yi ha ba 4 minti 1 yawwa position yourself well good kin kawo ni ban kawo ba ya fi mini na yi kuka har hawayen idona ya bushe na yi babban kuskure a rayuwana na rasa ta yadda zan yi haɗa ido da 'yan uwana ina jin baƙin ciki ban sai da zan ga mahaifiyata ba ku yafe min dan Allah ku yafe min na yi kuskure dadi kai kuma Allah ya saka min abin da kai mata ku saurara wato yanzu da misalin karfe 12 na daren nan ina tafiya kawai wannan abin ya faɗo min a raina na ce wallahi sai na yi wannan maganar ina mata ina 'yan matan nan duk ku tattaro ku nake nema a wannan bidiyon sakon ku ne wai me dalilin da ya saka sai kaga yarinya mace budurwa iyayenta sun gaza yi mata wani abu da take bukata ko ta nemi wani abu wajen iyayenta ba su yi mata ba sai da tafi sai ta nemi saurayinta ya mata wannan bukatar ko kuɗi ne ko anko ne ko whatever ko wani kalar bukata ne da iyayenta suka kasa yi mata sai ta je sai tambayi saurayinta akan ya taimaka ya mata kaza sai saurayin nan ya ƙi kamar yadda iyayenta suka ƙi ko kuma ya ce ba shi da halin yi mata kamar yadda dai iyayenta su ma suka gaza halin yi mata amma da ƙarshe yarinya sai ta koma tana zagin saurayinta matsiyaci ne baya son ta baya iya mata kaza baya iya mata kaza sai ta je ta tattara da ita da ƙawayenta ta zagin sa ana tsine ma albarka wai ya gaza yi mata anko ko ya gaza bata kuɗi ko ya gaza yi mata wata buƙatar ta kuma da san bukata ne fa iyayenta suka gaza yi mata amma bata zagi iyayenta ba bata tsine musu ba bata ga gazawarsu ba na saurayin take gani kuma a bisa ka'ida da al'ada ma ta addini ma da koma wani irin abu iyayenta su ne suka fi kusa iyayenta su ne suka fi haƙƙi akan su yi mata da abin take bukata idan suna da halin yi mata din to amma sai ga tana fushi da saurayin sai ga an bata sai ga zama ya ki daɗi na soyayyar saboda ya kasa biya mata wannan bukatar tata sai kunkuni to a iyayenki zaki zaga su da kika tambaya suka kasa yi miki shi ko saurayi daman ba haƙƙinsa bane ba sai ya yi miki kyautatawa ce kawai in yana da hali kyautata miki in bai da hali ya rabu da ke daman ita soyayya tana tafiya da kyautatawa ne to idan kin nema bai miki ba me na zagi me bi bai da hali ne ko a lokacin yana da abin da ya fi abin da kika zo da shi muhimmanci a rayuwarsa to gaskiya wannan akwai wasu yaran yan matan da za a gani wallahi har saurayi ya gama soyayya da su har aka yi ga an yi aure
wallahi a tarihin soyayya ba taba tambayarsa wani abu ba, ba taba roƙonsa ya mata ba ta taba roƙonsa ya mata wani abu ba wallahi. Amma wata zaka ga roƙo yar bura uba yadda ka san Allah dai ya sauke. Amma dai wannan ɗabi'ar ta mata ya kamata dai a jingine ta da Allah, ba ɗabi'a bace ba mai